local government PDP Nigeria. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. shugaban jami'ar PDP na jihar Bauchi wadda mukaddashinsa Alhaji Bala Hadis yake wakiltarsa a wannan guri sunan chairman na jami'ar PDP na Bauchi ta Kudu tare da sauran shugabanni na jami'ar PDP na jihar Bauchi, shugaban karamar hukuma na das lokacin das wakilin mutanen Ningi a nan na PDP na das local government, shugaban jami'a na PDP na Kirfi local government, shugaban jami'ar PDP na Kogoro local government, shugaban jami'ar PDP na Tufawa Balewa local government, algon chairman na jami'ar PDP na Bauchi local government, advisors na mai girma gwamnan jihar Bauchi, manya-manyan masu mukamai, yar wata kuma kwamishina mai kula da harkar kimiyya da fasaha, manya-manyan jama'a musamman kansiloli, shugabannin ward harka ce ta jami'ar PDP kuma harka ce da ta shafi har ward, shi yasa dole muna recognizing ɗinsu saboda muhimmancin kowa da kowa. Sauran jama'a da suke wannan guri muna cike da farin ciki haɗuwanmu da ku a wannan gari mai albarka na das. Yau ga mu mun fara da sunan Allah na karban sauran jama'a daga jami'iya ta tsintsiya, jami'iya ta PRP, jami'iya ta NNPP da sauran jami'iyu sun aminta bisa ganin irin alkhairi da Allah ya kawo mana na samun sanata Bala Abdulkadir gwamnan jihar Bauchi. Sun aminta cewar su ma su dawo cikin jami'ar PDP don a zo a dafa masa, musamman tun da muna ganin alkhairi ne. Mun dade an yi gwamnoni da yawa, amma na gaskiya ta bayyana ba mu taba ganin yadda ake aiki a wannan gwamnoni da suka gabata kamar yadda sanata Bala Abdulkadir gwamnan jihar Bauchi ya kawo mana cikin shekara biyu ba. Ko mutanen da ni na tabbata kun gane wa idanun gaskiya da gaskiya. Ko muna fata a matsayin ɗan uwanku mai girma gwamna shi ma an ce da shi lulu na to shi ma lulu na naku ne. Kar ku bari munan gawa kawai a ce za mu ɗauke shi ya koma, idan ba za ku iya ba jarawa to munan gawa za mu ɗauki kayan mu mai da shi sanata Bala Abdulkadir ya koma ne Emirates, ya koma Bawarje, ya koma Basiri, ya koma Bakari. Idan kuma za ku iya to za mu zo mu taya ku yaki, idan ba za ku iya ba ku ba mu kayan mu mu koma da shi. Muna fata wannan haduwa da muka yi da 'yan uwanmu da suka shigo yau mun koma da su mun zama ɗai. Don Allah shugabanni PDP da ainihin wanda 'yan uwa suka zo suka shiga cikin mu riƙe su da amana, mu yi tafiya da su, kar ya zamanto wato a kyamaci kowa. Mun zama ɗai, idan suna da matsala mu shiga cikin tsundum. Kuma yana faɗa muku musamman shi shugaban karamar hukuma da kuma shugaban jami'ar PDP na wannan karamar hukuma, idan da akwai wata matsala, idan gwamna baya kusa, suna zaki suna kusa, ku kuma ku same
ciki domin duk inda muke muna yaƙi ne don muga cewar mai girma gwamnan jihar Bauchi ya samu nasarar duk abin da ya sa a gabansa. Don haka ba za mu yarda mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mu wakilai ne, duk inda ka gamu wakilan mai girma gwamna ne, duk inda ka gamu mu waziransa ne. Idan da akwai damuwa in gwamna ya yi nisa to ga mu muna kusa, ku tunkari duk inda muke za mu shiga mu yi yaƙi tare da ku. Allah godiya kwarai da gaske shugaban jami'a, muna godiya da wannan taro da aka hada, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu fita kunyan junanmu. Idan aka zo zaɓe na 2023 muna fata kar a ƙara jin kunya a dasa a kasar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.